'yan Najeriya kullum sun iya zagin shugaba da tsine masa albarka da shiga kafafen yada labarai a zagi shugabansu idan mu shugaban musulmi ne. Nan abin da muka fi iyawa kenan, inda muka kware kenan. Wajibi ne mu faɗa a fili, wallahi ku fito ku yi wa ƙasar nan addu'a. Wallahi idan ba ku yi wa ƙasar nan addu'a ba fa za mu wahala. Kun ga wahalar da ta gabata? Wallahi wasa ne. Idan kuka kuskura wannan ni'imar da aka samu ta ɓare, idan ta zube, to kuma sai dai kowa haɗa ga kasa a hijira. Kar ku bari, da ku muka yi kuka a masallatai Allah kai mana canji, da ku muka yi ta roƙon Allah, Allah ka ba mu shugaba na gari. Wannan shugaban kuma kowa ya yadda mutumin kirki ne. Har yanzu ban je wata ƙasa a duniya da ta ce wannan ba mutumin kirki bane. Baya shan giya, baya shan taba, baya bin mata, a tarihinsa gaba ɗaya babu, kuma bai taɓa satan kwabon kowa ba. Ku kawo min wani mutum guda ɗaya ɗan Najeriya wanda kuke tsammanin zai rike muku ƙasar ku, ya fito ya wanke kansa ya ce bai taɓa satan ko kwabon kowa ba. Ku fito da shi. To ko dan wannan ma ya kamata ku ɗaga mutumin nan kafa ku yi mai addu'a Allah ya taimake shi. Mutumin da ya wuce shekara 70 me zai yi? Shi ba kuɗi zai sata ba, ba kuɗi zai sata ba, zuwa ya yi muku hidima, ya muku aiki. In kun yarda mutumin kirki ne ku taimake shi, amma kuna amfani da wannan dama tsinuwa. Ya hau jirgi ya tafi ciwon kunne, Allah sa kada ya dawo. La ilaha illallah. Mutanen mu ba su da hankali. Kun banta lokacin da ake kashe mu a masallatan mu, lokacin da ake kashe mu a ATM, lokacin da ake kashe mu a jami'o'i, lokacin da aka rufe makarantu, lokacin da aka rufe kasuwanni, lokacin da ba ma iya shiga tasha, lokacin da karfe 6 mun koma gida, lokacin da aka hana mu yawo, lokacin da aka kaza. Kun manta? Hakun manta? Hakun manta? Hakun manta? Hakun manta? Fa kaseeran ma wa sur'ana ma tansawun. Nan da nan kuke mantuwa. Addu'a ku da roƙon Allah da kuka yi shine Allah ya taimake ku. Idan Allah ya rufa muku asiri, kar ku tona kanku asiri. Wallahi yau mutumin nan zai iya sauka da kujerar nan ya ce ya koma garin su ya zauna, ba abin da zai ragu da shi. Ku ne za ku cutu. Ku je na biya 'yan siyasa marasa manufa, masu nufin sharri, barayi, masu jido, gabiyoyi da beraye. Sun sace kudin al'umma, sun shanye jinin talakawa, sun gina gidaje a ƙasashen waje, sun gina mall a ƙasashen waje, sun talauta mu, sun jefa mu halin kakanikayi cikin baƙin ciki da wahala, ga tsoro ga firgici, kuma duk a zuba musu ido a kyale su, ai tatsa. Duk wanda ya dauki kudin wani a kaze shi, a karbi kudin bayan Allah ya aiki wa al'umma. Wannan shine daidai. Ku yi addu'a Allah ya zaunar da ƙasar nan 'yan Niger Delta Avengers masu ta'addanci.